ce taimake ni dalla ubangiji rabu bana haske in yaban masoyi abin nufi rabu bana haske sayyidi aliyu nake nufi don wabaitika na imamuna imamuna sayyidi aliyu yau salati da annabi shugaban ma'aika sayyidul wujudi muhammadu wanda shi ka aika ɗauki sa sahabbai da alihi wanda su biyo ka ɗauki sa masoya nabi ɗaye muhammadina imamuna imamuna Johnny